Shehu Abul Abbasi, Shehu Abul Abbasi, shugaban waliyai Shehu Abul Abbasi, shi kan Muktar Shehu Abul Abbasi, sharifi ne Shehu Abul Abbasi. Mai son ka tabbas ya so kakanka, mai kin ka tabbas ya ki kakanka. Jika kake a gun Muktaru, ko rabe ka sai fa ya karu. Ni dai fata na ingan Muktaru, idan na ganshi na san dai na karu. Maliti na Rabbana sarkin sarakuna, lunko salati ga dan Amina. Ali Asabu sun nuna kauna, Hashiru Ba'u Ahmad Maulana. Shehu Abul Abbasi shugaba ne gumu, bani mantuwa da Shehu mu Barhamu, har ji Ali ji kan maulanmu. Da daban ne ba misali cikinmu, in ana zancen kowa zero ne, in kai ganganci za ka kone. Da ne madogara ko ina ne, Shehu Ahmad Tijjani shi kan shi ne, shugaban waliyai ne Abul Abbasi. Bani shakku kanka Abul Abbasi, a kanka ne na da ikilasi. Da ne gatan aljannu da nasi, Shehu Ahmad Tijjani ku ne fatsani, wanda ya ce bai son ku ba shi bani. Ya sarki maliti Rabbani, komai na bida dan da haka bani. Ya Allah ka kusanta ni da masoya, ka nisanta ni da makiya. Masoyan daha su ne masoya, makiyan daha su ne makiya. Cikin masoyan ka sani, ya waliyullahi Tijjani, jika gun Adnani Shehu Ahmad Tijjani. Amma wasu ko na karyatawa Tijjani, na san bata ce Rabbana ya shirya su, dan shi kadai ne mai iya shirya su. In ba shi ba wani mai shirya su. Ana zikiri su ce kuwa an dame su, da ne abin ambato, shi kadai ne da gaske ake ambato. Masu zikiri ana dibin sun zauto.